Da alamu akwai gagarumin abin da yake shirin faruwa a ƙasar Iran. Abin da ake hasashe shi ne da yiwuwar ana shirin yin faɗan ƙarshe. Kamar yadda kuka sani a fina-finai idan ana yaƙe-yaƙe akwai faɗan ƙarshe, to da alamu wannan karo abubuwan da suke faruwa shirin faɗan ƙarshe ne. Ƙasar Amurka kamar yadda na hakaito muku tana yin wani gagarumin shiri a kan ƙasar Iran na wani mahaukacin farmaki da take so ta kai na bai ɗaya, wanda shi ne dalilin da ya sa ta fara ba da umarni ga al'ummar ƙasarta da su kiyayi shiga ƙasashen Gabas ta Tsakiya da akwai sansaninta inda ƙasar Iran take kai hari. Haka zalika embassy ɗinta da dukkan muƙarrabanta na maganar cewa da yiwuwar tashi da saukan jiragen sama ya gagare su al'ummar ƙasarta kenan da suke cikin waɗannan ƙasashe, duk wanda yake da hanyar fita ya gaggawar ficewa kafin wannan lamari ya faru. Sannan kuma an ga yadda take ɗaukan sababbin jiragen yaƙi wanda ba ta yi amfani da su a wannan yaƙin ba tana kawowa Gabas ta Tsakiya da zummar tana shirin kai wani gagarumin farmaki ne na bai ɗaya. Na riga na kawo muku bayani a kan cewa ƙasar Iran ita ma a yanzu haka ta riga ta ba da sanarwar cewa dukkan wani mutum da ya san cewa akwai wani sansanin sojin ƙasar Amurka ko wani kamfani ko wani abu da yake mallakin ɗan ƙasar Amurka ne, ya ba da tazarar mita 500 tsakanin shi da wannan guri domin farmaki zai iya shafarsa. Ma'ana kenan ta yi detecting ɗin wannan shirin da ƙasar Amurka take yi a kanta, sannan ita ma ta ɗauki matsaya a kan irin mummunar ɓarnar da za ta iya ma ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya. Abin da yake ƙara tabbatar da haka shi ne kamar yadda a ɗazu nake cewa zan binciko muku mene ne dalilin da ya faru a ƙasar Amurka ba ta ƙara kai hari ba dare na 14, da gaske ashe ba ta kai harin ba. Ƙasar Amurka ta dakatar da hare-haren da take kaiwa, wanda ta tsaya a dare na 13 ne, dare 13 tana lugudan wuta a cikin ƙasar Iran, Iran ma na lugudan wuta a sansanin sojinta. An yi kare jini biri jini, an yi ma ƙasar Amurka munanan ɓarnar da ba ta yi zata ta yi tsammani ba. Ya kamata inda akwai hankali ta ɗauki darasi cewa fa har yanzu ƙasar Iran tana da capability na mai da martani a kan kowace irin barazana za a yi mata. To amma yanzu shugaban ƙasar Amurka dama na gaya muku cikin ɗayan biyu abu zai faru, ko dai idan suka latsa babu jini wuya ta yi wuya su nemi hanyar sulhu, ko kuma su ɗauki wani mataki na ganganci. Yanzu abin da duniya ta sanya idanu, yanzu wane mataki za su ɗauka cikin biyu. Abu ɗaya da ya fara bayyana a cikin biyun nan shi ne sun fara neman hanyar diplomacy, hanyar sulhu. Sun nemi a yi ceasefire na kwanaki 10, ƙasar Iran ta yi watsi da wannan maganar banza da wofi ce ba ta da amfani. Haka zalika an ji shugaban ƙasar Amurka yana cewa ai yanzu ƙasar Iran ta yi serious sosai a kan maganar ta yadda za a tattauna ba tare da tana wai kurɗa-kurɗa ko tana wasu abubuwa na wasa da hankalin ƙasar Amurka ba. Saboda haka yanzu wannan post ɗin da ya saka na ci gaba da kai hari dama ce aka ba ƙasar Iran a zo a ci gaba da sulhu. Idan sulhu bai yi ba shi ne sai a kai wannan gagarumin harin da na faɗa muku. Ƙarya suke yi, wannan harin shi za su kai ba sulhun za a yi ba. Idan ƙasar Iran ta ba su dama a yi ceasefire na kwanaki 10 nan, za su shirya wani mamaya ne ko wani abu makamancin haka da za su ƙara cutar da ƙasar Iran. Amma maganar gundarin a zauna a kan teburin sulhu a tabbatar da magana, ni na fi ganin wannan magana ƙarya ce, kun riga kun san su babu abin da ba su yi ba a yaƙin nan. Yau an kai matakin da kai mai bibiya ma ya kamata ka rinƙa reading ɗin ƙwaƙwalwar ƙasar Amurka ba ma mu ba misali. Saboda shi ne abin da ta yi a farkon yaƙin, kafin a fara yaƙin ta ce sulhu za a yi, ta yi mamaya ta kashe musu jagororinsu. Aka ƙara zuwa karo na biyu za a yi sulhu, ta yi mamaya ta ci gaba da kai hari. Aka zo aka yi sulhun da sai da aka kai matakin sanya hannu tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, har shugaban ƙasar Amurka ya sanya hannu a kwanakin nan kenan. Bayan sun je NATO summit a ƙasar Turkey a Ankara, wannan sulhu ba zato ba tsammani lalace aka ci gaba da kai wannan hari, shi ne aka yi kwanaki 13. To yanzu misali in kana da hankali yanzu duk mutumin da ya ce zo mu yi sulhu za ka ma tsaya kana sauraren shi? Ƙarya yake yi, akwai wani abu da yake shirya maka. Amma kullum suna manipulating suna juya maganganu cewa kamar ƙasar Iran ce take lalata abubuwan, kuma kowa ya san ƙarya ne, ba wannan ba ne gaskiya. Saboda haka a yanzu an zo ta gaɓa da nake tabbatar muku da cewa da yiwuwar ko a yi faɗan ƙarshe, saboda kun ji shirye-shiryen da kowane ɓangare yake yi. Sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei yana matuƙar ba wa ƙasar Yahudu tsoro da ƙasar Amurka. Dalili kuwa shi ne akwai bambanci tsakanin maƙiyinka da kake rigima da shi kana kallon shi kana kallon motsinsa, kusan hankalinka zai kwanta za ka iya gane me yake shirya maka. Amma wannan faɗa kake da shi amma ba ka ganin shi kuma ba ka jin labarinsa ba ka san me yake shiryawa a ƙarƙashin ƙasa ba, wannan abin babbar barazana ce ga ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu. Hankalinsu yana kan shi kacokan. Su a ta tunanin ƙasar Yahudu ma ko ya mutu ne ko yana raye su dai ba su sani ba ko bai da lafiya. Amma yanzu sun tabbatar da cewa yana raye.
an kuma samu cikakken rahoto cewa wai ya fi mahaifinsa hatsari, sannan ya fi mahaifinsa shiri na yunƙurin mallakar makamin nukiliya. Abin da ya sa suke wannan maganganun shi ne, wato yadda aka shammaci ƙwaƙwalwarsu suna tsaka da yaƙe-yaƙe da ƙasar Iran da irin abubuwa na jin cewa saura ƙiris su yi nasara, ashe gabaki ɗaya program ɗin ƙasar Iran ana nan ana mai wani shiri na musamman ne da tanajin mallakar makamin nukiliya a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba tare da ankarar ƙasar Amurka ba. Shi ne Peak House Mountain, wanda a kwanakin na ce muku labarin shi ya bayyana, wanda na bayyana muku na ce mafi akasari duk al'ummar duniya nuclear facilities ɗin ƙasar Iran an sani Isfahan, Fordo da Natanz, nan kullum hankalin ƙasa a al'ummar duniya yake. Ko da Amurka ta tashi kai hari da bunker busters, a nan ta je ta kai hari. To ashe ƙasar Iran duk ta tattara majoritin abubuwan da ta san na ƙera makamin nukiliya ne, ta gudu ta ɓoye da su a Peak House Mountain, wanda labarin wannan tsibiri bai bayyana ba sai a 'yan kwanakin nan da ake jin sabon shirin ƙasar Iran, wanda aka ce shi kuma babban ƙalubale da yake da shi ga ƙasar Amurka, gaskiya a yanzu ba su da wani jirgi ko wani bunker buster da za su yi amfani da shi su kai ga wannan nuclear facilities ɗin. Domin wannan nuclear facilities ɗin upgrade ne akan sauran waɗancan wanda aka ƙera. Waɗancan ɗin ma kun ga yadda aka yi fortifying ɗinsa suna da matuƙar tsaron da sai da aka yi amfani da jirgi ƙwaya ɗaya tilo a faɗin duniya wato B2 bomber, sannan aka ɗauko bunker buster aka zo aka harba a wannan guri, amma duk da haka fa bai lalata wannan underground nuclear facility ba. To kuma amma ganin cewa ƙila idan suka ɗan ƙara ƙaimi ko suka ɗan ƙara upgrade ɗin bunker buster ɗin ya iya kaiwa ga cikin wannan nuclear facility ɗin, sai ya zamana wannan sun yi upgrade ɗin shi ta beyond reach, ba zai iya, ba wani yadda, ba duk hanyar da za ku bi ku zo ku kawo wannan hari ba zai yiwu ba. Saboda haka a yanzu gabaki ɗaya program ɗin ƙasar Iran ya tattara a Peak House Mountain ne, wanda aka ga shugaban ƙasar Amurka yana ta barazana cewa next target ɗin shi zai kai hari wannan gurare. Amma bisa rahoto da duka ake bayarwa na game da yadda za a kai hari wannan gurare, akwai matuƙar risk da hatsarurruka masu mugun yawa da ƙasar Amurka za ta iya fuskanta. Saboda haka ɓacewar shugaban juyin juya halin ƙasar Iran da rashin jin motsinsa da komai, wai yanzu sun gano cewa ya ma fi Ayatollah Ali Khamenei da suka kashe kusantar mallakar wannan makami, wanda ake nazari da hasashen cewa idan ƙasar Amurka a wannan hari da take tunanin za ta kai na bai ɗaya ta rugurguje ƙasar da take tunanin wannan shi ne hari mafi girma a tarihi da ta taɓa kai ma ƙasar Iran za ta kai, to da yiwuwar tana kai harin kawai ƙasar Iran ta yi all out attack akan nuclear program, kawai ta mallaki makamin, dama ai saboda ba su da shi ne ake musu wannan barazana su mallake shi, a don haka ne suke cewa wai yanzu wannan shugaban ya fi babansa yunƙurin kusa da mallakar wannan makami. Jama'a kun ji halin da ake ciki da taraddadin da ƙasar Amurka take ciki da lissafe-lissafen da take ciki. Yanzu dai dare na 13 ƙasar Amurka ta dakata da kai farmaki, amma ga shi na zaino muku cikakken dalili da ya sa ta dakata da kuma shirin da take yi da kuma retaliation ɗin da ƙasar Iran take shirin cewa za ta maida musu. Sai kuma mataki na gaba, maganar tashin-tashina da ake ci gaba da yi tsakanin ƙasar Saudiyya da dakarun Houthi da ke ƙasar Yemen. Wato shi ma wannan lamari ya zama wani sabon tarko na musamman a wannan yaƙi, kwatankwacin yadda ƙasar Lebanon ta zama tarko. Ma'ana kun ga yaƙi kusan duka dalilin da yaƙin ƙasar Iran ne yana so ya kai ga waɗannan ƙasashe, amma daga baya ƙasar Yahudu ta ɗana tarko a ƙasar Lebanon, ta ci gaba da yaƙi, tana ground invasion, tana yin buffer zone da zumma cewa ita wannan yaƙi ita ma wani yaƙi ne da daban ba tare da yaƙin ƙasar Iran ba. Ma'ana ita Iran a nata yaƙi ne na bai ɗaya. Sulhu tsakaninta da ƙasar Amurka dole sai ya yi including ɗin sulhu da ƙasar Lebanon a daina yaƙi. Amma sai da suka san yadda suka yi suka tsame ƙasar Lebanon da ƙasar Iran, suka ce wai dole sai dai a yi sulhu tsakanin ƙasar Lebanon da ƙasar Yahudu. Wanda haka aka ci gaba da processing, ƙasar Yahudu na ci gaba da yin abin da ta ga dama a wannan ƙasa, har ta kai ga shugaban ƙasar Joseph Aoun ya yi rauni, ya fara nuna kamar ya karkata ga ƙasar Yahudu. A ƙarshe wasu yankuna ma da ƙasar Yahudu ta ce za ta fita daga cikin ƙasar Lebanon, sai dai wai za ta bar shi ajiya ne a hannun sojojin ƙasar Lebanon su rinƙa mata gadi akan Hezbollah kada ta karɓi wannan gurare, amma fa da sharaɗin idan Hezbollah suka yi amfani da wannan guri suka kawo hari, za ta ƙara kawo farmaki. Kun ga abin da ya zama wani iri kenan. To kamar yadda suka yi capturing ɗin zuciyar ƙasar Iran a wannan yaƙi, suka ƙi fita suna ta wasa da hankali, to yanzu kwatankwacin abin da ya faru kenan tsakanin Saudi Arabia da dakarun Houthi da ke Yemen. Yanzu ƙasar Saudiyya tana ci gaba da kai hari a wasu yankuna na ƙasar Yemen da zimmar cibiyoyin. Ƙasar Saudiyya na ci gaba da kai hari a wasu yankuna a ƙasar Yemen da nufin ci gaba da kai farmaki kan sansanin a dakarun Houthis
ita kuma Houthis ta yi abin da shi ne a duniya ƙasashen duniya ba sa ƙauna, ba sa so, ba sa jin daɗi, musamman ƙasar Saudiyya na datse Bab al-Mandeb tare da sa blockade a kan jiragen ruwa na ƙasar Saudiyya. To yanzu wannan abin ya ƙara janyo masifa kan masifa, tsadar farashin mai ta ƙara yin sama, yanzu ita kuma ƙasar Saudiyya da sauran ƙasashen Larabawa da suka samu matsala a wannan hanya sun fara kira ga Pakistan da ta saka baki a yi ma ƙasar Iran magana ta dakatar da dakarun Houthis daga farmakin da suke yi a Bab al-Mandeb. To ita kuma ƙasar Iran sai ta mai da martani kwatankwacin irin tarkon da aka yi mata a Lebanon. Yanzu ita ma ƙasar Saudiyya ta ce yanzu ƙasar Iran ta ce yanzu ita ba ta da hurumi na saka baki a kan rikicin da ake da Houthis da Saudi Arabia. Wannan rikici ne a tsakaninsu, saboda haka su ma sai dai a tattauna da su a tsakankanin ƙasashen guda biyu da Yemen kenan da Saudi Arabia, amma ita ba ta da hannu a ciki. Kun ga kenan ita ma ta mai da biki irin abin da aka yi mata a ƙasar Lebanon. Saboda haka yanzu yaƙi ya zama gida uku kenan, ga Iran da Amurka, ga Lebanon da Yahudu, ga Saudi Arabia da kuma da Houthis a Yemen. Wannan shi ne abin da ake gudu, kullum abubuwa ƙara faɗaɗa suke, suna ƙara zama wani abu na daban beyond control. Wato wannan shi ne kullum abin da in ka kalla za ka ga tun farko lamarin ma bai kamata ya kai haka ba. Kamata ya a ce lamarin nan wata hanya aka bi mai sauƙi aka shawo kansa. Kai ba ma buƙatar fa wannan yaƙi. Yanzu duk wani mutum mai ɗan duhun kai da cuɗaɗɗen tunani firgitacce da bai san me yake faruwa ba. Yanzu fa duk labarin nan da aka hakaito tun da bai san me ya faru a farko ba, sai tunanin kamar wasu ne suke ta yaɗa wannan yaƙi ya zama haka, musamman ƙasar Iran da zai ji an ce ta sa Houthis ta kai ma Saudi Arabia hari, ta kai hari Qatar, Jordan, Bahrain, duk sai ƙwaƙwalwarsu ta rinƙa rame. Waɗannan mutanen wani irin fitinannu ne sun hargitsa Gabas ta Tsakiya sai yaƙi ake da su. To ka je ka koma farkon yaƙin, wannan yaƙin dai ba wani yaƙi ba. Wa ya fara kai ma wani hari? Shi ne kawai tambayar da zan maka. Iran ta kai ma wata ƙasa hari ne? Iran tana yaƙi da wata ƙasa ce ko da ko ƙasar Yahudu ce? Babu yaƙi. Suna zamansu aka tsokano su faɗan nan. Ba fa abin da suka ma wani, ba su kai ma wani farmaki ba. Suna zamansu ba wanda suka tsokana. Ba hari tsakaninsu da kowa. Kawai aka zo aka ce ai an gano saura ƙiris su mallaki makaman nukiliya. Aka ce sai sun dakatar da tallafa ma mayaƙansu da suke proxy war da su. Aka ce sai sun daina ƙera ballistic da hypersonic missile. Aka zo ana tattauna da su, kawai aka yi mamaya ba a gama tattauna nan ba, aka kashe musu shugabanni. Kun ji dalilin fara wannan yaƙi. To kai yanzu idan ka zo ka ce duk yaƙin nan da ake su ne dalili sun firgita Gabas ta Tsakiya, kaga kai baka san me yake faruwa ba. Saboda haka mafi akasari masu tsoma baki su yi ta comment na banza da wofi ba su san me yake faruwa ba. Ni ina muku uzuri saboda dama haka al'umma suke, ba wani mutum bai zuwa ya bibiyi abu daga farko ya san tsakiya ya san ƙarshe. Shi dai kawai inda ya zo ya datsa ya ga ana magana a kai, bai san ma menene yake faruwa ba, kawai sai ya tsoma baki. Saboda haka ni ban cika damuwa da ire-iren ku ba, amma masu hankali da lafiyayyen tunani duka sun san akan me muke magana a kai, kuma me yasa muke goyon bayan a yi nasara akan waɗancan mutanen. Su ne suka yi zalunci, ba a tsokane su ba, ba a kai musu farmaki ba, ko ka zo ka ƙalubalanci mutane, ko ka kashe musu jagorori, ko ka rinƙa lugudan wuta, ko kashe yara 160 da wani abu 'yan makaranta. To yau wani irin son zuciya gare ka a faɗin duniya waɗanda aka ma wannan baƙin zaluncin ka ce ba za a goyi bayansu ba. Kaga kai ne ka fi kowa zalunci a faɗin duniya. A kashe wa mutane shugabanni, 'yan makaranta ƙananan yara 163 a bambame su mutu har lahira. Sannan suna fafutukar kare kansu ka ce kar a yi magana a yi bayanin me dalilin haɗa wannan faɗan da ƙoƙarin da suke na kare kansu. Allah ya sa mu dace.